Arewa. Dan kwasasa. Na'am. Ban ga amfanin voters card dina ba. Saboda me? Na zabi shugaban kasa, na zabi gwamna, na zabi kansular da yan majalisu duka amma ana zaune a gari shiru kawai ba komai. Da amfani mana. Ba amfani. Akwai amfani mana Arewa. Tashi mun zauna. Zo kuna ishe mutane. Dan lafiya ka shigo ba sanama ba gaisuwa? Dan Maiduguri ne. Yana gadara da distin seed bage ne. Shi yasa. Zaka zage to sisi da baki kenan. Ba Zaka zage shi a gabana. A'a ba na zage shi ne sallama ne yayi. Ya kamata ka mana To sallama. bayan ba. Kana gadaran nan garin ku shi yasa. To dan lafiya zan fa faɗa ma gaskiya. Idan ma ba don an mun tarfa zuwa a Najeriya ba ni asali ma ba Najeriya nan yan fito ba. Kai ne ka fita Jamaica ne. To idan ba na ma wannan bakin nawa ba da ma yanzu na India. Jika baki kilin kan ka fita salansa. Shi zaka zo kaman ƙarya nan. Tashi nan. Ku bar nan. Bar nan. Yaga ne yan buran mu ba. Yan buran mu ban yara. To an ki. Kuna gashi ƙarya ne na muku. Ko Abuja bai taba je ba. Yan buran mu ba kai maka tashi nan. Ka tashi nan na ce.